darasi na biyu kenan. So bayan ka saka indicator ka, za ta ke ma mapping Asia. In ka zo za ka yi trading London model, akwai abin da za ka ke amfani da shi. Za ka haɗa setable session guda biyu. Za ka haɗa Asian session da kuma London session. To abin da za ka yi shine, a matsayinka da ka zo za ka yi, kana so ka samu wasu liquidity. Riga mun san cewa a duk wani session da muke da su, highs ɗinsa da lows ɗinsa akwai liquidity da suke resting a gurin, wanda muke kiranta da buy side liquidity da kuma sell side liquidity. So idan ka saka Asia, a duk lokacin da aka zo aka yi masu sweeping high ɗin Asia, so a kai a matsayinka da kake neman setup na London, za ka ke anticipating mai sell setup. In an ɗaukar maka high ɗin Asia, za ka ke tunanin za ka ke neman sell setup. In an ɗaukar maka low na Asia, za ka ke tunanin buy setup. So amma kafin ka fara wannan tunanin, dole sai ka sa wani abu a ranka. Abin da za ka sa a ranka shine mai, za ka ke amfani da mai directional, za ka yi amfani da mai H time frame PDRS, wanda shine na farko a checklist ɗinmu. Wannan H time frame ɗin, wannan shine mai ake nufi da mai higher time frame. Yanzu misali nan zan yi amfani da 1 hour, sannan kuma zan koma irin at least 3 minutes to wannan ne makin setups ɗina. Yanzu duk anan gurin bari na zo ne makin misali, ne makin PDRS ɗina misali, tun daga wannan high ɗin da muke da shi zuwa nan haka. Na zo zan ɗauka an ce mai wannan muka ɗauka a swing, zan ce nan an samu change of character misali. So bari ne makin, zan gama mapping ɗina ne. In na yi mapping ɗina, saboda in kana so ka ji daɗin trading London, gaskiya ka haɗa ta da higher time frame. An ka ce zallan London za ka yi ba ruwanka da higher time frame, iya Asian high da Asian low, gaskiya za ka ke samun matsala. Saboda me, setups ɗinka da yawa, kafin ka kama guda 3 a sati, ka kama loss guda 5 misali. Za ta iya zuwa ma ka zo satin gaba ɗaya da loss za ka ke kama. So amfanin ka haɗa ta da higher time frame ɗin, kamar yadda model ɗin yake, za ka fi jin daɗin ta. Saboda me, za ka ke amfani da higher time frame. Akwai setup ɗin da za ka gan shi kana kallon sa ka san me manipulation ne. In ka shiga wannan setup ɗin, za a yi manipulating ɗinka, saboda me, baya tafiya da direction na higher time frame. So idan kana so ka avoiding wannan, dole sai ka yi mai amfani da me higher time frame ɗinka. Yanzu nan gurin kamar yadda kuke gani, ba na so ne muku mixing abubuwan ne da irin ICT da SMC. Yanzu dai nan gurin dai misali, dai nan gurin da muke da shi misali, mu ɗauke shi mai a change of character misali a 1 hour time frame ɗin, mu ɗauka nan bullish ne ake tafiya, ana ta bullish, sai aka fara wannan last swing aka breaking ɗin shi da body. So kaga ka samu confirmation ɗaya da tun daga nan gurin zaka fara neman me, ka san kasuwarka tana sell a GBP USD misali ranar Friday kenan nan gurin. So da aka tashi aka rufe Friday, muka tashi muka dawo nan misali nan Monday this week da ta zo kenan. Kaga Monday ɗinka kana da wannan imbalance, wannan sell side, wannan kaga misali, to nan karatun ka da kai amfani da kai fa zai zo ya amfani fa. Yanzu wannan fair value gap ɗin, order block su waye, duk anan za su yi amfani. So kaga anan higher time frame ɗinka nan 1 hour ne, kana da fair value gap gashi nan, kana da fair value gap gasu nan manya ma. Amma me, ka ɗauki wannan shine a me, in ka ɗauki Fibonacci da kanan zuwa nan gurin, wannan shine a premium. So kaga ka samu fair value gap a premium. So abinda za ka yi before ma ai wannan trading din a cikin wannan Monday da wata trading a cikin wannan ta dawo ma cikin nan gurin, kai da ka zo kana expecting kasuwa ta dawo cikin wannan buy side liquidity da ka gani, wannan sell side inefficiency din da ka tunanin kasuwa ta dawo. To da zarar an dawo ma cikin nan gurin, kaga nan ka samu ɗaya kenan. Nan ko ban gaya ma za ka sell ba, in ka haɗa da Asian ka, an taking Asian high, an dawo kuma mai cikin PDR, kaga abu biyu nawa ya haɗu. Kaga an dawo ma cikin PDR, wannan H time frame PDRS a nan gurin, an dawo ma cikin H time PDRS ɗaya kenan. Sannan aka yi ma mai running buy side liquidity, an yi running Asian high. Sannan me, aka dawo maybe in muka duba ƙananan time frame nan gurin, za mu samu displacement. An yi displacement na irin at least swing da muke da shi irin 3 minute, 5 minute, 1 minute, za ka samu displacement. Na uku za mu samu fair value gap a ciki, sannan na hudu za mu samu wannan. So bari mu koma, to kaga ɗaya kenan. So bari mu ƙara mapping wani. So bayan an dawo cikin fair value gap, mun ƙara samun break of structure, kun gani an ƙara ballawa. So abinda za ka yi makin shine me, nan ma an ƙara ban ma imbalance, kuna gani.
So idan ba kai mapping higher time frame ɗinka ba, babu ta yadda za ka ji daɗin kasuwar London. So in kai mapping higher time frame ɗinka London kana so ka dole sai ka haɗa ta da confluences. Ka gani? Wannan gashi nan fair value gap muke da shi na biyu. Bari mu canja mai kala. Kun gani? Muna da fair value gap na biyu kenan. So kaga mun samu fair value gap na biyu. So ka gani mun samu fair value gap na nawa kenan? Kaga wannan ɗaya biyu. So nan ma muna anticipating mai sell. Amma maybe wannan ba za ta iya zuwa ta ba mu sell din a yanzu ba, maybe sai a na can da fiya kuma. Kuna gani? So na so in canja musu kala ne duka su bambanta, saboda in na zo zai mana amfani da ƙaramin time frame misali. So kaga yanzu misali wannan kwana ukun nan da muke da su, kana da mai directional bias ɗinka mai sell kake nema a kasuwa. Wannan bidiyon zai yi tsayi amma ka tsaya ka saurari wannan bidiyon, don wannan bidiyon zai canja ma rayuwa, kuma zai canja ma yadda kake fahimtar duk wani London setup da kake gani ana yin shi ne kawai fact a cikin wannan bidiyon. Zai yi tsayi amma ka tsaya ka saurara. So muna time frame ɗinmu na 1 hour, muka samu wannan duka kasuwanmu tana bearish da imbalance da waye. So bari mu fara dawowa nan na farko Monday za mu dawo 3 minute misali. Yanzu kai da kake neman, kaga wannan talata ne kenan, tunda a baya wancan da yake 1 hour ne candle bai kulle mana a cikin wannan ba. Muna talata, yau yaushe, yau Monday, yau Alhamis, yau kwana biyu da suka wuce kenan talata. So a nan fa ilimin ka zai amfani ba, a nan za ka yi amfani da ilimin ka. Wannan yalan da muka saka mun maka shi misali, za mu saka masa, bari mu yi mai editing, mu saka masa me H time frame, HTF, sai mai space sa PDRS. So yanzu in ka ga dama za ka iya saka masa 1 hour fair value gap ko wani abu, tunda suna cikin wannan. To bari mu yi shi H1. Ka gane ina so in fito muku da wancan checklist ɗin da kuke ganin shi da kyau. Bari mu saka musu H1 sai ka space sai ka sa PDRS FPG misali kenan. So kun ga ya fito a nan a ƙarshe muna kallon shi, kun gani shi H1. To so yanzu ka zo kasuwan ka trading ɗinka, yanzu akwai wanda aka trapping ɗinsa a nan gurin, wanda na san ba zan kama suna ba, kuma babban trader ne da muke da shi a arewacin Najeriya, wanda shi yana amfani da trading ne pre London K-zone. So a London ɗin ma yanzu misali kaga mun ce mun karfe 2 take farawa, amma mu da muke trading da nake faɗa muku yanzu, ba na fara trading London ita sai karfe 3 daidai. Bari ma na yi mana makin ɗin shi 3 o'clock. Kuna gani? So da zarar karfe 3 ta yi, na yi mana makin ɗin wannan, bari in saka shi ya zama bulk, ki ganin shi da kyau, canja mai kala ya zama baki. So kuna gani da zarar karfe 3 ta yi daidai, mu lokacin setup ɗinmu zai fara kama. So karfe 3 ta yi daidai nan misali a nan gurin. So da karfe 3 ta yi mana, sai ka zo ka samu irin wannan setup ɗin misali, irin wannan wajen. To a nan gurin abin da zaka fara yi na farko shine me, zaka dawo ka dauko abin zanen ka, sai ka fara zana. Dama kana neman mai run on buy side liquidity, haka aka samu a nan gurin. Kaga wannan swing din, wannan ne biyin ya zo ya yi run din shi, kuna gani? To zaka dauki wannan ɗinka ne
an ɗauke shi mu saka akan na farkon nan misali, sai ka jawo haka, ka gane ka samu run on buy sell liquidity ko kuma run on wannan buy stop, duk dai an dai ma run on liquidity, tunda mai wannan week din da muke da shi ya zo ya ɗauka mana wannan high din. So kaga a nan gurin me kake ne, mai ka samu a nan gurin ga Allah gaya mana kafin na faɗa yanzu. So shikenan bari na faɗa abin da muka samu a nan gurin, mun samu breaker. So wannan long swing din da muke da shi shine breaker block din, bari mu maka shi. So kun ga mun samu breaker a nan gurin. To daman a checklist din mu dama mun faɗa idan muka samu breaker za mu samu run on buy side liquidity, sannan za mu samu fire value gap. Kaga wannan ya cika mana ka'ida nawa? Kaga na farko ya cika mana mai H time frame da yake nan, muka samu mai gashi mun samu displacement, kai run on buy side liquidity na biyu kenan, wannan kenan da aka yi mana rolling. So da uku kuma fa mun samu mai displacement, an yi breaking wannan low din da muke da shi, wannan swing low din da muke da shi, bari mu saka shi ma an yi breaking din shi ko. So an yi breaking din shi, abu nawa kenan, abu nawa ne ya cika yanzu. So kaga mun cika abu nawa kenan, abu uku. Muka samu fair value gap gashi nan a saman nan. Mu canja mai kala ko ma ja. Shi na fire value gap exactly abin da muke nema, kun gani. So kaga yanzu kana da option biyu, ko ka taking trade ɗinka a cikin wannan breaker ɗaya kenan, ko kuma ka taking trade ɗinka a wannan fair value gap ɗin biyu kenan. So duk abin da zaka yanzu ya rage naka, duk wani checklist da kake nema a nan gudun ka same shi. So ko zaka ɗauki mai abin sell ɗinka misali, kai taking position na farko, ka ga dama ka taking da breaker ɗaya kenan. In ka taking breaker, stop loss ɗinka dai dole da yana kan wannan high ɗin da muke da shi, wannan recent high da muke da shi ɗaya kenan. In ka ga dama na biyu, kai targeting ƙasa kenan. In ka ga dama na biyu, ka ce za ka taking trade ɗinka da fair value gap. In fair value gap ka je ka saba trading da shi, to wannan ne fair value gap ɗinka. Nan ne fair value gap ɗinka. To kaga wanda ya taking trade a fair value gap, stop loss ɗinsa zai fi tight. Ka gane amfanin stop loss a fair value gap a nan gurin, stop loss ɗinka zai fi tight. Za ka rage mai stop loss ɗinka ba zai girma ba akan wanda ya taking trade mai da breaker. Kaga kai a wanda taking trade da breaker, kaga kai ka saka 9 pips, 9.9 pips. Shi kuma wannan taking trade da fair value gap ya saka 5.4 pips. So kaga wanda ya ga in ka saka da fair value gap, za ka iya samun ka ɗauki trade da in kana risking 1% na misali a sai 10k account, za ka iya taking trade ɗinka da 2 loss size a nan gurin. Ka saka 1 position ko kuma 2 position, 2 loss size, kaga stop loss ɗinka is equal to abin da kai risking na 1%. Shi kuma wannan da ya taking trade da breaker, kaga zai samu kawai zai saka 1 loss size ne, tunda stop loss ɗinsa complete ɗinsa 1% ne. So wannan kenan amfanin wannan kenan. Kun ga anan gurin ko sai mu targeting mu samu targeting Asian low. Asian low shine first draw on liquidity da zamu nema. Ka gane? Ɗaya kenan. Ko kuma kai targeting 1 to 3. In kana targeting irin 1 to 3 ratio, kaga tun anan gurin ka fita. In kuma ka ce kai ba ka targeting 1 to 3 ba, ko 1 to 4 ko waye, ko kuma Asian low kake nema kullum, which is ba ko da yaushe ake ba da Asian low ba, ko ba ka ba ko da yaushe kake samun Asian low ba, kullum kace sai ka samu Asian low. So kun ga dai gashi ne da trade din ya kasance, kun gani gashi nan full entry, full trade,
simplicity kawai shine ba ruwanka da wani ɓata lokaci, ba ruwanka da wai wannan. Idan dai har ka haɗa wa'innan abubuwan in zaka trading mechanical, ka haɗa wa'innan abubuwa, to wallahi kai da samun ma'ala a London sai dai manipulation na kasuwa, sai dai manipulation wanda ba za ka iya cire manipulation a cikin kasuwa ba. Amma in dai har za ka haɗa irin wannan abubuwan, za ka haɗa wannan abubuwan a kasuwa kake trading da su, so ina tabbatar ma za ka samu alheri sosai a cikin kasuwan nan. Za ka samu alheri sosai. Duk abin da kake nema me za ka same shi. Duk abin da ka zo kake nema wallahi za ka same shi. Sai dai kawai me haƙuri kake bukata da patient da kuma backtesting. To yanzu wannan setup ɗaya na bada kun ga ya ɗauke mu minti aƙalla minti 16 muna yi bayanin shi. So za mu ƙara yin wani, bari mu je misali mu yi trading na washe gari. Mun yi talata kenan ko, so ga kuma wannan ɗin ga ranar Laraba, wannan Laraba ce. So ga Laraba abin da ya faru, in muka duba mun ce ba ma trading a tsakanin, kaga nan gurin wannan inda setup ɗin nan ya faru a daidai nan gurin karfe 1:00 kaga aƙalla karfe 2 lokacin da London ta buɗe kenan aka fara dawo wannan daidai lokacin da London ta buɗe. So kai da mun ka riga ka san cewa baka cikin trade ɗinka sai karfe 3 daidai. So yanzu zaka je ka nemi agogonka ka saka misali inda karfe 3 take daidai, ka jawo shi karfe 3. So da ka zo karfe 3 daidai sai ka jira ka gani kana da head time frame analysis ɗinka. Ka gane, kakka bari wai kanka ya kulle wai an zo a ɗaukan ma mai Asian low sai kai tunanin Asian buy za ka nema a nan gudu. Za ka iya neman buy amma mai scalping za ka yi misali. Akwai counter trade, akwai abin da ake kira da counter trade saboda mai kasan ba shi ne directional buy ɗinka ba. Wannan mun maka wannan green wannan position ɗin nan ne muka ɗauko shi muka ce wannan fair value gap ne da muke da shi a 1 hour wanda muke tunanin za a dawo kan shi. So ka samu head time frame ɗinka a nan gudun. So bayan ka samu head time frame ɗinka, me yake mata ka nema? Sai ka nemi inda za ka nemi entry ka. Yanzu misali ni zan yi trading a nan gurin. Kaga zan yi marking, zan yi wannan gurin analysis. Zan ce wannan gashi ta yi sweeping liquidity a nan gurin, bayan an yi mana sweeping Asian high, zan ce wannan gurin an yi sweeping liquidity ɗaya kenan. Kuna gani? A gani? Zan ce an yi sweeping liquidity ɗaya kenan. A bayan an yi duk abin da aka yi running buy side liquidity ka san me kake nema. Kaga me an yi running buy side liquidity aka dawo aka balla. So wannan gurin za mu ce masa me breaker ce. Dan jata. Ko kuma bari na saka wannan abin zai fi kyau da ita. Ka duba imagine. Kun ga breaker? Me aka dawo aka yi? Ko zuwa aka typing ɗinta. Zuwa ko aka typing ɗinta. Kaga kana da breaker, ka samu breaker ka aka zo aka typing ɗinta. In ka ga daman kamar yadda na faɗa da zuke ne, in ka ga dama za ka taking ticket ɗinka a fair value gap. Kaga gwamna da fair value gap a nan gurin. Shi kaɗai ne muke da fair value gap mai kyau a nan gurin, wanda in ka zo za mu iya barin maka shi ma. Mu canja mai kala. Ba mu saka mai orange. So ka gani? Yanzu kaga kana da breaker a saman nan, sannan kana da fair value gap. A na farko da muka fara samu shi kuma na baya breaker muka fara samu a ƙasa sai kuma fair value gap a sama. So kaga duk abin da aka yi dai yanzu an ɗauko breaker an ɗauko fair value gap. So in ka tashi a irin gurin nan, in ka ga dama ba ka taking ticket da nan gurin ba, wannan confirmation din bai ma ba, ka jira su ƙara breaking structure, gashi nan ƙara samun wata breakup structure a nan gurin. Kuna gani? Abin is so simple, ba ruwanka da tashin hankali fa. An ƙara samun wata breakup structure a nan gurin gashi nan. Kuka duba wannan swing din da muke da shi, an ɓalla mana shi da body with fair value gap. Kuma still yana cikin window ɗinmu ne. Kun gani? Wannan lokacin da aka yi wannan abin gashi nan. Yana cikin window ɗinmu ne, za ka kama shi a nan gurin ka ci gaba da tafiya. So ka gani kana da setup akalla guda 3 a nan gurin, inda za ka yi entry positioning ma duka za ka yi shi a nan gurin. Misali bari mu shiga entry mu na farko fair value gap ɗin da muke da shi. Ka gani?
Wannan shine entry mu na farko. Stop loss din mu zai zama to mai yana above wannan height din da muke da shi. Kaga mai 6 lot size ɗaya kenan. So in kaga dama kuma muka ce me zamu yi amfani da mai breaker. Za mu yi amfani kai da fair value gap din nan. Ko? Bari mu dauko ta ita ma. Kuna gani? Gashi nan. Aka stop loss ɗinka above wannan. Wannan kaga exactly irin trade ɗin ɗazu ne ya faru. Wanda suka shiga a farko, inda suka yi amfani da fair value gap na farko, kaga stop loss ɗinsu is so small, bai da girma sosai. Wanda kuma suka yi amfani da breaker, zaka stop loss ɗinsu yana da girma. So ya danganta da abin da zaka yi. Kaga yanzu anan misali muka yi amfani da breaker. So kaga a daidai wanda ya yi amfani da breaker za gani stop loss ɗinsa yanzu akalla mai 10 pips. 10 pips yake da shi. Kaga wanda ya yi amfani wanda ya amfani da fair value gap stop loss ɗinsa 10 pips, wanda ya yi amfani kuma da breaker da muke da shi. So kaga shi fair value gap ɗin shi 6 pips wanda zai fika amfani dama da zai samu position da. So wannan shine London setup, kuma haka muke kama London setup din mu. Ba ma gaggawa a London. Duk abin da ka zo zaka yi a London, ka zamanto kana da higher time frame ɗinka misali dole. Saboda in ka ce ko iya Asian high Asian low zaka ke trading, gaskiya zaka sha wahala. Saboda me, akwai sometimes lokacin da za a zo a sweeping Asian high kuma a dawo wani balancing aka zo aka yi, wanda aka dawo za a ƙara dawo a ɗauki Asian low kuma sai a kuma tafi ai sama. So idan baka da directional bias ɗinka, shine head time frame ɗin, so wannan setup ɗin baka da daɗin shi ba. Saboda me, zaka ke shan wahala gurin gane me direction na kasuwa. Yanzu misali wanda ya zo trading tun anan gurin misali, shi kaga maybe irin wanda suke amfani da irin daidai karfe 2 nan fa buɗewar London, kaga su tun a nan gurin za su fita. Amma me, za a iya dawowa kuma wanda bai fita ba a break even, ka saka break even maybe a swing ɗin nan da kake da shi, wannan swing misali ka sa break even a daidai nan gurin bayan an wuce shi, a zo a cire ka a stop loss tunda mai kai break even. So amma idan ka samu ka shiga a London ɗinka daidai click zone ɗinka, kaga me kake nema, ba ruwanka tashin hankali, za ka ke amfani da kasuwar ka ne based on time. Yanzu kai tun misali karfe 6, 5, 4 da ka tashi, duk ba za ka duba kasuwa, za ka je ka duba ka analysis ɗinka, ka cire duk wasu higher time frame da kake so da wasu komai da ya kamata ka cire. So abin da kawai za ka yi shine me, za ka jirawo karfe 3 ta yi, wadda karfe 8 daidai kenan a lokacin agogon Najeriya, kamar da shadi kenan. So karfe 8 daidai kenan. So za ka jira 8 ɗinka ta yi na safe, ka duba ka gani me kake da shi. Bayan an dawo ma cikin PDRS ɗinka, an dawo ma, an yi break change of character an samu, an yi bada fair value gap an samu. Me zan ɗauki trade ɗina ne a fair value gap ko breaker ko mitigation ko volume imbalance ko dai wani PDRS da muka yi karatunsa a kai. Za ka ɗauka trade ɗinka ne a kai, stop loss ɗinka above the high, kai targeting me next draw on liquidity. Next draw on liquidity kuma ya danganta da yadda kake iya analyze a gane a draw on liquidity. Ni misali in na tashi zan yi taking trade ɗina, zan yi trade ɗin nan, wannan zan nema overall draw of liquidity zan nema, wani wannan zai nema, wani wannan zai nema, ka gane. So in ka tashi misali muka ce bari mu ɗauki mu targeting wannan, kun gani akalla kusan nawa kenan za ka samu wannan trade ɗin, kaga 1 to 4, wanda 1 to 4 in kana da 10k account wanda zai baka akalla kai riskin nawa ne stop loss ɗinmu 9.9 ne, za ka samu akalla $400 akan wannan trade ɗin. Iya wannan single trade ɗin, in ka riskin 1% na account ɗinka, in ka tafi successful kuma ka haƙura baka cire ba, baka tsaya kana kallanta kana wannan ba, za ka samu kusan 1 to 4.12 ma wannan, haka za ka iya samu akalla $400 da kusan 12 haka. So kaga wannan abu ne mai sauki wanda kuma muka koyar da shi kyauta ga al'umma. So Allah ba da sa'a, Allah ya samu dace. Sannan wannan bidiyon da muka yi, da Allah ka tura yan uwa da abokan arziki wanda suke so su koyi setup na London da sauran wasu abubuwa da yawa. So yanzu kun ga wannan shine PDRS, wannan shine recent abin da muke expecting ka ta dawo. Wannan shine fair value ga mu na 1 hour. If ka ta mitigating din shi, which is na ga window din ma ya kusa kullewa a yanzu around 12 haka saura. So idan ka ta mitigating din shi, maybe a samu setup din a New York. So wannan da iya London muka koyar.
so New York maybe mu koyar gobe ko kuma ko jibi ko kuma mu bashi a iya London saboda simplicity ga mutane su gane ko iya abin da ya kamata su iya. Yanzu mutum ya iya London kaɗai ya ishe shi cin abinci a wannan kasuwar insha Allah, ba tare da wannan ba, wanda mun san cewa akwai traders da yawa da Londoners ne kawai, su trading London kawai suke yi, ba sa trading wani abu da bai wuce London ba. So Allah ya ba mu sa, Allah ya sa mu dace, ina gode.